Masu kallon mu barkanmu da yamma, barkanmu da kasancewa a wannan rana ta Laraba, 3 ga watan Disambar shekarar 2025 dangane da tattaunawar da muke yi da Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, malami daga Jami'ar Bayero ta Kano, wanda yake mana fashin baƙi dangane da abin da ya shafi dokar harajin nan da za ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026 da za mu shiga nan da makonni 4. Da a tattaunawarmu ta baya mun ga yadda ya yi taza da tsifa a kan abin da ya shafi nasarori, ƙalubale da ma kai koman da aka yi kafin a tabbatar da wannan doka, wanda yau kuma za mu ɗora ne a kan abin da ya shafi gundarin dokokin guda 4 ta yadda za mu ji taza da tsifar da zai mana a wannan karo. Kuma dai ga Farfesa Kabiru Ɗandago. A'udzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan dokoki guda 4 wanda su suka ƙunshi sauye-sauyen tsarin haraji na ƙasa wanda duk za su fara aiki 1 ga watan gobe, su ne kamar haka: akwai Nigerian Tax Act, wato dokan haraji ta ƙasa, wanda duk harajujjukan nan da da suke da kundinsu daban-daban aka haɗe su a ciki. Da ana cewa Companies Income Tax, doka ce mai zaman kanta. Personal Income Tax mai zaman kanta. Value Added Tax, Petroleum Profit Tax, Capital Gain Tax, duk waɗannan harajujjuka su ne aka haɗa su gaba ɗaya a cikin wannan kundi guda ɗaya. Aka yi sauye-sauye akan yadda za a dinga bibiyan waɗanda ya kamata su biya waɗannan harajujjukan da abin da ya kamata su biya da dai sauran bayanai da ya kamata a ce duk mai biyan haraji ya fahimce su. Shi yasa kundin yake da girma, za ka ga wajen shafi 200 ne ko 250, saboda duk wasu abubuwa na waɗannan harajujjuka suna ciki. Kuma a ciki aka nuna harajujjukan da an soke su gaba ɗaya, sun daina amfani ba kamar yadda suke a da ba. Kafin wannan lokaci harajujjuka na ƙananan hukumomi kaɗai, levies, charges, fees, sun yi wajen 50, amma yanzu duk an kai gabtar waɗannan harajujjukan. 'Yan kaɗan aka bari, irin su tenement rate da sauran waɗanda za su iya kawo wani kuɗin shiga mai kyau, su ne aka bari, irin su kuɗin da ake biya a tasha, domin ka san tasha ya kamata a ce ƙananan hukumomi suke kula da su. Shiga da fita, ana buƙatar a dinga gyaggyara tashoshin. Ka shiga tashoshin Najeriya ko ina ka je za ka ba su da kyau. Lokacin damuna sai ka zama gaja-gaja. Wannan kuɗin da ake biya na mota ta shiga, in ta yi lodi za ta fita ta biya wani abu, to wannan ana ganin zai iya sa ƙananan hukumomi samu kuɗin shiga da za su gyara irin wannan tashoshin. In an samu rara kuma su yi wasu ayyuka irin na su kwalbati, gyara hanya, inganta harkar noma da sauransu. To wannan doka dai ta Nigerian Tax Act ta yi bayani sosai akan dukkan harajujjukan da suka rage, wanda aka yi waje da su, kuma ta nuna yadda za a ci wayannan harajujjukan da aka san su yanzu sun daina wani amfani. Wasu an haɗe su, wasu kuma an bar su yadda suke, amma an cicciro su ne daga kundin muhimman abubuwa aka ɗebo aka sa a cikin wannan doka. To ita ce kusan tafi kowace muhimmanci, inda ce ta nuna dokokin harajin da kowane ƙasa ya kamata ya fahimce su, da tsarin da aka yi a kansu, da wane ne ya kamata ya biya harajin, ko ɗaiɗaikun jama'a ne ko kamfani, nawa ya kamata a biya, waye kuma zai karɓi wannan harajin, da sauran bayanai haka da ya kamata a ce duk 'yan ƙasa an fahimta. Na biyu kuma ita ce Nigerian Tax Administration Act, wato dokar yadda za a gudanar da harkokin haraji din. Domin shi harkar haraji yana buƙatar management, wato sarrafawa, yana buƙatar ƙwararru wanda za su dinga bibiyan ma dukiya ne ko riba ne ko wani kuɗin shiga ne wanda za a sa wa haraji.
wanda ka tabbatar cewa yana samun wannan, su ga nawa ya kamata ya biya bayan sun tabbatar da relief da za a bashi, saboda yawanci dokokin haraji za a ga ba a kan gundarin kuɗi ake sa su ba, kuma ma ba a kan gundarin abin harajin ake sa ba. In aka tabbatar cewa ga abin da ya kamata a biya a cikin wannan dukiya, sai kuma a ga to kai wani irin sassauci za a yi maka saboda wasu nauye-nauye da suke kanka, shi ne ake cewa relief ko incentive. To waɗannan ɗin za a ciccire na sai a zo kan abin da ya kamata ka biya. To wannan ne za a baka abin nan demand notice, takarda cewa ka zo ka biya wannan harajin a matsayin ɗaiɗaikun jama'a ko kuma a matsayin kamfani. To wannan kundin shi ne yake nuna ma irin shugabannin da za su yi gudanar da harkar harajin. A matsayin tarayya ga an sa akwai chairman na ita hukumar tattara kuɗin shiga ɗin ta ƙasa, akwai daraktoci, akwai kuma board ma da aka yi wanda yake su wannan board ɗin su ne masu fito da wasu manufofi na inda za a inganta sarrafa harajijjikan. Sannan shi chairman an ce chief executive ne, sai an kai shi gaban majalisa ta sale bayan shugaban ƙasa ya naɗa shi, sannan kuma wasu bayanan ma zai dinga kaiwa ga majalisa, amma yana ƙarƙashin minista na kuɗi ne, shi ne zai zama wakilinsa ko a majalisar zartarwa ta ƙasa. To haka a jiha ma akwai hukumar tattara kuɗin shiga. Wannan doka ta bayyana wane ne ya kamata ya zama shugaban, su wane ne mambobi, hukumomin da za su rinka hukumar kula da ayyukan haraji na jiha ɗin, duk an shirya su a cikin wannan kundi. To shi ma dai yana da yawa saboda ya ɗauki bayanai sosai akan yadda za a gudanar da harajin. Sannan kuma kuɗin da ake tattara na harajin, idan kuɗi ne da za a raba tsakanin tarayya da jiha, ko tsakanin jiha da ƙananan hukumomi, ko tsakanin tarayya da jiha da ƙananan hukumomi, a ciki ne aka bayanin akan sharing formula ɗin, kamar bat ɗin nan, kaga bat na matakai guda 3 ne gabaki ɗaya. To in ka je Nigeria Tax Administration Act, a nan ne za ka ga bayanin yadda za a amfani da formula ɗin wajen raba da irin wannan kuɗaɗe. To kaga wannan kusan za mu ce ita ce ta biyu wajen daraja. Masu kallon mu, Farfesa Kabiru Isa Ɗandago kenan, malami a Jami'ar Bayero ta Kano, wanda ga yadda ya mana taza da tsifa a wannan mako akan abin da ya shafi sabbin dokokin harajin da za su fara aiki a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026 da za mu shiga nan da makonni 4. Da kuma dai kun ga yadda muka kawo muku 2 daga cikin dokokin guda 4, inda a makon gobe za mu kawo muku ragowar 2, inda sauran makonnin da suka rage wannan shekara ta ƙare, farfesan zai sake duba mana wani batun dangane da abin da ya shafi dokokin harajin da ma shawarwarin da zai ba wa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu.